bani ke abar alfahari. Haliza nan dutse kogi ya cika ya batse, in dai da akwai soyayyar ki ciki zan ɗauko. Burin da nake kullum yan mata ki ban amsa, yaushe ne za a yi baiko. Sakona ya iso gare ki ne, soyayya ce farko. Soyayya bani in ba ke bani, ke ce sirri na, ke ce linzami na. Me kyau da mai miki oyoyo, don Allah juyo ne miki kallon kauna. Ki gaban na biyo ki a baya, girman ki ne hobina. Kin iya takun girma ko a ina kin kai ma, ki dan yinin alfarmar soyayya hobina. Idan da ke da akwai ne, fuskar ki bata da muni, kuma na yi yaki ne auren ki ne cikar burina. Finrex on the beat. Allah ya min kyakkyawa saburina, Allah shi ne ya bani abar alfahari. Finrex on the beat. Kama muke dan soyayya, idan an gano ne ba a gane cewa wai ni ne din ma. Ana ta kokonto ni na zama kekekin zamani, mu da muke juna da amana. Haka ne wayewa. Finrex on the beat. Abin dace ana ta faɗa